Bayan nasarar da ƙasar Morocco ta yi a gasar cin kofin duniya da ake gudanarwa a ƙasar Qatar na shekarar 2022, shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya taya ƙasar murnar samun wannan nasara. Kazalika ya taya ɗaukacin ƙasashen nahiyar Afirka murnar samun wannan nasara da aka yi. Inda ya bayyana cewar ƙasar Morocco da ta samu wannan nasara ita ce ƙasa ta farko da ta taɓa kai irin wannan mataki zagaye na kusa da na ƙarshe a cikin ƙasashen Afirka. A satin da ya gabata ne dai ƙasar Morocco ta buga wasa da ƙasar Portugal inda ta doke Portugal da ci 1-0. Wanda kafin wannan mataki ƙasar ta Morocco ta doke ƙasar Belgium, ta kuma doke ƙasar Spain, sannan ta doke ƙasar Portugal. Wanda ya kai ta wannan mataki da take kai a ciki. Ƙasar Morocco dai tana ɗaya daga cikin ƙasashen nahiyar Afirka guda 5 wanda suke a cikin wannan gasar cin kofin duniya da ake bugawa, wanda suka haɗa da ƙasar Senegal da ita kanta Morocco da kuma Tunisia da Ghana da kuma ƙasar Cameroon. Wanda wannan nasara da ƙasar Morocco ta yi nasara ce ta dukkanin ƙasashen nahiyar Afirka. Wanda kuma ta ajiye tarihi ba ɗan ƙarami ba a duniyar ƙwallon ƙafa ta duniya gabaki ɗaya. Shugaban ƙasar dai ya bayyana taya wannan murna da ya yi ta bakin mai magana da yawunsa wato Malam Garba Shehu, wanda ya wallafa a shafinsa na Twitter da yammacin wannan rana ta Litinin. Tuni dai wannan wasa da ake bugawa a ƙasar Qatar na cin wasan kofin duniya ya so mu ajiye ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa na ƙasashen duniya daban-daban, inda aka cire wasu daga wasan, wasu kuma suke ci gaba da taka rawarsu, ma'ana suke ci gaba da